ya muzakir ban ga zama ba ku ba ni kiɗan zannatan mu gwarzon yaƙi ne Ibrahim Lamido sannata mai aiki ne Ibrahim Lamido sannata jagora ne yau sannata na gabashin in Sokoto alkhairi ne imanci uban yan gaman da yayan ganja ne Alhaji Ibrahim ikan hali shi jari ne yau a APC jam'iyyar mu babban layi ne tsintsiyar mu fatin mu APC alkhairi ne ta yi aiki a kasar mu ko ina ni shaida ne Ibrahim Lamido sannata mai aiki ne yau sannatan mu na gobe Ibrahim kai alkhairi ne sannatan Sokoto ta gabas muna nan layin da yamma su o'o da o'o ku bar su karyar fati ne ku bar su da cece kucin su duka yan karya ne yamma Ibrahim Lamido mun rike mai kishi ne taimako ya saba gurin talaka hafin ne mu ba shi duka kurro mu babban jari ne Sokoto ta gabas al'ummar mu duk mun gaggane tsohon ambasado na APC gashi mai raba alkhairi gunmu baya yin tashi yauwa Baba ga Aliyu kun je na faɗo sunan gashi Oganmu ne shi dole yan zakir in gaida shi yauwa iyaye na gidan oganmu ni zan gaida su Aliyu wa mako Sokoto oga ne shi ciyaman fatin gwarniyo ni zan gaida shi Alhaji Kabiru muna cikin al'ummar shi sarkin fulani zonar kamfe zaki ne sannata Zubairu yari mai alkhairi ne cikin tawagar sannatan mu shi ma jiko ne an gode mun gode rabbana ya sa albarka ne daukar nauyi na waka oga zaki ne Abdullahi Muhammadu Gwaranyo haka ne cikin tafiyar mai gidanmu shi ma jiko ne an tun a fari mun san shi mai gida mai kishi ne tallakawa na sannatan mu Ibrahim ne masu
same ki